a wajen rukoni nake kuma tsohuwa ce nake riga wata gani kuma in muka ji haka kaman muna bu wuri wuri haka muna wannan da ita yanzu take gida kuma da naje na gaya mata na kama ina iya taimaka mata in na samu sana'a haka in na samu jari ina yi ina iya taimaka ta kenan ita ma marka dora abincin mu muna ci sheshe yanzu da na shigo nan ina jin dadi sosai ma wannan aikin gaskiya ina jin dadi ko muna wata ko Allah ya rika mana kuma mu ci gaba da a ce shine da za mu ci mu sha har mu taimaki wani